Ina za ki ce salamu alaikum hakina wani gada a yaro yana naye. Rariya. Ke baki da wani lokacin da zaki zauna? Wai kai mai gida me yasa har gobe ba za ka girma ba? Ya za ka shigo min gida babu sallama sai ka ce wani karamin yaro. Jariri ne ni. Kullum ina kama kunnen ka ina gaya maka ka dinga shigo min gida da nutsuwa. Irin wannan abin ai sai ka firgita ni. Haba dan Allah gidan su Laura zan je in mata Allah ya kyauta. Ki je ki ni na dawo da zan ban ganki ba. Na ƙara dawowa yanzu ban ganki ba. Ke baki da dama baki da inda zaki zuwa ke. Gidan su Laura zan je ina gaya maka akuyan ta bace jiya. Gida makwabtan nan babu inda bata tana neman. Akuya na ne? Ina ruwa na da akuya. To amma kuma ai makocinka annabin kamala in baka san darajar makwabtaka ba ni na sani. Zan je in yi Allah ya kyauta in dawo. Dama an gaya min albasa ba ta halin ruwa ba. Wallahi an gaya min sai da aka ce min albasa ba ta halin ruwa ba. Alhamdulillah albasa ba ta halin ruwa aka ce maka ba. Ba a ce maka na gada ba ko kuma a ce maka dama za ta aikata. To waye gada? A'a to an san. Ni da ke waye gada? A'a to waiwaya gida a gani mana. A ga halin da tsohuwa ke ciki. Kai ƙarya kake yi kai har ka isa ka mare ni kai ma ka sani wallahi wata hannu mari ka tabi ai na dauka ko kuɗi aka baka aka ce ka ba wannan fuskar tafi karfin ka wallahi kuma Allah ya kyauta sai na je sai ka ce namijin arziki mazan arziki su suke hana fita unguwa no sai na ga ma albasa ba ta rawa ba na dauko fari